Assalamu alaikum jama'a, yanzu za ku ga yadda ake withdraw a wannan platform ɗin zuwa exchange da kake so. Cikin ƙanƙanin lokaci za ku gani insha Allah, kuma koyaushe kake so za ka withdraw. Ni yanzu na yi ra'ayin zan yi withdrawing kuɗi na ne a ciki, kuma zan ƙara mai yawa anjima. Amma da ina so in nuna muku ne yadda abun yake tafiya. Yawwa, farko dai yanzu haka za ka zo ka taɓa wannan mine ɗin. Idan ka taɓa mine ɗin nan sai ka taɓa withdraw. Kaga ga withdraw, ga recharge, ga transfer, ga total asset na 308 gashi nan 0.4. sai ka taɓa withdraw. Idan ka taɓa withdraw kawowa sai ka sa amount a nan. Bayan ka sa amount da charges nasu da komai dai za su ɗauki, gashi dai sun yi charges, ga iya amount ɗin da zai zo 307 ne, ka gani. To nan kuma transaction password naka za ka sa, transaction password naka wanda already ka yi creating dama bayan ka yi registration da komai. To nan kuma sai ka danna, sai ka yi requesting OTP. Idan OTP bai zo ma na farko ba, kamar yadda mutane suke complain, za ka jira time ya gama irgawa sai ka sake danna, zai zo insha Allah zuwa na biyu. Nan kuma withdrawal address ne. Kaga za ka je, idan baka da shi anan already, ni da yake na taɓa withdraw to na riga na yi saving. To amma in farko za ka yi, abin da za ka yi, za ka zo Binance ne ko wata exchange ka dai, ko ba Binance ba. Idan ka zo ka taɓa wajen deposit ɗin nan, in ka taɓa deposit ɗin nan sai ka taɓa USDT. Bayan ka taɓa USDT nan sai ka zaɓi TIC20 nan gashi nan. Idan ka zaɓi TIC20 to shine network naka, sai ka kofa ga wallet wannan address ɗin nan, ita za ka yi copy. In ka yi copy sai ka dawo nan gurin sai ka yi paste. To ni already kaga ina da shi, ba sai na wannan ba, sake kofo ta na kawo ta ba. Yanzu bari mu je code ɗin ta zo. Idan code ɗin ta zo sai mu wannan. Yau akwai face recognition mu matsari. Bari mu yi amfani da code ɗin tukuna yanzu. Yawwa, to bari in sake danna mu. Yawwa, kaga ya zo ko? Dama an kai na biyun zai zo. To masha Allah, sai ka danna submit. Ina zuwa. To face recognition wannan sabon wannan ne, abu ne wanda ni ban san shi ba, amma dai bari mu gwada mu. To wannan yau suka kawo wannan feature na face recognition nan. To kaga dai duk kayan security ne da kare dukiyan al'umma. To yanzu dai na yi withdraw, yanzu za mu je ya saukanta a Binance nawa. Je withdraw record ɗin ka gan su.